Yawa Isma'ila kiɗan da aka ne na gaske zahi ba musu ba batun ba abu bane jin faɗa da gaske turan gini da zalanta ina ka kai ta dusa ranar farin ciki muna ka gaba a wasa wanda muna faɗi ne kuma gaskiya na fice mukun yana tahowa ƙarfi na mai ƙiba ne saƙon rabi na ginin saƙon ya sauka da shi motar hawa da hali amma a shawaji daru yana faƙarewa masu na zondi amma shirin na gaske na kaushe ya da gaske nan masu aike saƙo na bakulunci biyar nufi na ɗauka saƙon shiri na aika wani mai da kyau lafi ne amma ka duka dai ana faɗa maka kuma kai ka nan ke ɗauka wani yana tahowa shi ɗan uba rabi ne kuma ba su san biya ne ayyukan ake kuma ai ba su san biya ne don dama da zafi kamari binciken kwanan yana zakewa inda ana murna tun yana tahowa inda muna faɗi yau yadda isa ɗan rana ƙarami ya sauka motar agwala kai ni ba zai shigo kiran ba hoya ana ta jina ko ba adina komai da lokaci ne dai ba na masa mala yake baiwa kuma ya daɗawa inda ban tunani fatanan yake ragowa ko ka gane zance na ko karo kushewa shi ma bai sani hauka ai ba zai rike ba inda kana ta zai kunne kau ba ka rike ba damu kanka ai damun ba mu yake ba mu dai muna faɗi ne a jika ba ake ba amma ku gane ɗan saƙon bai kamar faɗa ba inda ya sa labarin bai wuce kira ba a kira da sa shi faɗan siyasa ƙuri'ar ku kawai yake so inda kuna fa ba shi kyau za ku rinka na so kullum kuna ta daru amma fa shi fa bai so hauka kawai kuke su kansu sun haɗe su